Wa alaikum salam. Ina gajiya. Muna lafiya? Ya himma. Ya kokari. Madalla yalla bai. Kuɗi. Na? Kuɗi. Ya ba kai mun yaji sosai ba. Zan zo kawai in ce ka ban kuɗi bahi nake bin ka. Ko ajiya na baka. Hakki za ku bayar. Na haraji. Haraji? Kwarai kuwa. Ina cewa ne ai na yi wani abu lafiya ko ba ga maka ba. Ka yi me? Nan abokin aikin ku zo na ba kaza. Na kuma in ce amma mutum na haraji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine ake kira ka ci amanar ƙasa, ka ci amanar doka. Dan me zaka je ka dauki kuɗi ka je ka ba wani zamar ƙeƙato? Haka aka ce ma? Wace shaida ya baka? Kawai ka dauki kaza ka bahi. To hukunci dole hukunci ya taba ka in baka san hukunci ba. To ai ni gani ne kamar duk ɗaya tun da dai abin kuɗi ne kayan kuɗi. Me gari ka danka kuɗi? A ashe ba zai ka masa. Ni ka danka kuɗin ka? To ka fita daga abin da ake so. Wace irin afuwa zan ma? Wai ina zuwa to ina kake shi? Me kake rike ni? Ba ni da hurumin da zan shiga gidanka in je in duba abubuwan da za a biya haraji? Ba ni da iko? To a gidan so ai ne sai iyali na. Ba ka da abubuwa su turmi su ice duk ba za a biya musu haraji ba a ƙarƙashin ka suke ba su tsintsiya? To ko sai ka shiga? Ba zan shiga ba? Ha ba Allah ba. Me kuke haka? Nan a ƙarƙashin fado yau in muka ga dama gaba ɗaya za mu iya cewa nan ya zama kango. Wai kokari kake ni na fi so ka tsaya anan. In tsaya wai kai ma mai anan din ka rika cika ni. Wai me yasa sai kun wa mutane tawili na ce kai mun tawizi za kai? Ka ga dai in dai kana mun zaman lafiya. Dan Allah ka hakura ka je. Sai ya san bai wani abu ne daban ba da kudi bane ba. Amma ka shiga cikin iyali na. To in can din ne mu je can ka biya. Zan yi. Mu je. In ba ka so a shiga kwarai kuwa. Mu je. Yalla bai. Na'am. Dan Allah ka fahimce ni. Na fahimce ka. Ka sa rayuwa ce komai ana bukata ku ne ko? Allah da Allah. Ka dubi yau ko ba gaskiya ba. Ku kullun talaka kullun maganar sa a dubi yau. Ku ki ku dubi Allah kuma. A dangwali yawu baka taba kirga miliyan 1 ba. Kuma kawai ku tafi kun je kun shiga wuta. Wai me kai ku? Ba ku Allah sai bismillah. Me? Ya hakuri da wannan. Me yau kake dunkuliya? Amana zan ci? Ba yawa ne. Zalunci zan? Kana dunkula kuɗi haka kana miƙa min sai ka ce wani abin nan. Ai daga dan hakuri zaka ba su da yawa ne. Yalla ba. Ban fa gane wannan ba. Ka dan yi hakuri saboda gaba. Wai me kake so? Abin yake so wannan ka san ka ne kaga idan mun je can duk abin ya bayar ma kai ba za a ba ku ba wannan kuma shine rabanka daga nake so ka wai me yake damun ka ne? Me yake damun ka na ce zaka bani kuɗi a matsayin me? Ina shi wa fa. To. Ina shi wa To. A matsayin me wannan? A wannan kawai dan ka san ka ne. Ka ga in ka san baka da kaso a gurin. Ko ba gaskiya ba. Yau. Abin da nake da bukata da kai daga yau sai yau zan karbi wannan ni da kai ne kuma ban ce ka gaya kowa ba ka fahimce ni idan na ji a hir ɗinka ranka sai ya ɓaci sai nema wulakancin duniyan nan to wannan kaso ne shari'a ce ka gane yawwa kuma ka tashi ba da kuɗi daga mai gari sai ni wakili zaka danka kuɗi kar ka je ka ɗauki kuɗi ka ba wani zamarke shige ciki yawwa je ka harajin jangali